ƙasar nan tana bani mamaki wallahi. Ga matasa jibge amma kullum mu kenan wurin zaben tsofaffi, kuɗin mu na karewa a jinya da kuma tafiye-tafiye marasa amfani. Ka rasa ina kuɗin mu ke zuwa. Mu yi amfani da lokacin zaɓe. Babu abin da ba za a iya sauyawa ba a Najeriya. Matukar matasa aka cire son zuciya aka aje a gefe. To ta yaya za mu cire son zuciyar bayan mu matasa kullum mafarkin mu ya za a yi mu kuɗi dare ɗaya a madadin mu tashi mu nemi gumin mu amma kullum mun kare a gidajen 'yan siyasa. To ai dama haka waɗannan 'yan siyasar suke so. A kullum sun fi so mu ci gaba da bibiyar su, kas su mana wani aiki guda ɗaya wanda zai sa mu tsaya da kafafuwanmu. Ta yaya za a yi su yi mana abin da zai zama su tsayawa da kafafuwanmu bayan mu muke karɓan kuɗaɗe a hannunsu a lokacin zaɓe a madadin ayyukan da za su yi mana nan gaba? Ina da laifi. Tabbas ni ma ina da laifi. Dukkanmu muna da laifi. Idan har baka ɗauki matsalar wani ta zama taka ba, to babu yadda za a yi wani ya ɗauki matsalarka a matsayin tasa matsalar domin ya gyara. Wannan saƙo ne daga Progress, a madadin ranar matasa ta duniya.